Wa yanzu za mu fara ba da magani da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kai da Allah ku daina damun mu da surutu don Allah. Jama'a a zo a karɓi maganin rana da shawara da basir. Ku ji tsoron Allah ku karɓa. Idan kuka karɓi maganin nan zan ba ku lambar wayata. Idan na ba ku lambar wayata idan magani muku ku kira ni. Idan bai muku ba dan Allah ka ku kira ni. Sannan ku ji tsoron Allah ku karɓi magani na ba dan yana yi ba. A zo a karɓi magani. Kaga mutum na yasa muka dawo gefe yanda za mu karɓa mu sa gyara. Malam a zo a karɓi magani mata ku zo ku karɓi magani ku yi tsoron Allah ku turo yaran ku zo ku karɓi magani ba dan yana yi ba. Assalamu alaikum. Amma alaikum salamu. Wala abun maganin bawon mutane ko ta ce abun maganin mayu. Maganin mayu suke damunta to Allah ya saka da alkhairi ba su maganin mayu. Kace idan ka je ka ce ta zuba a cikin wannan a cikin ta samu riɗi da kayan ɗan buri ta kada ta shanye madalla in Allah ya yarda in dai mayu ne sai sun ci ta sa mana su kaga mun fara karba sa a ciki Assalamu alaikum. amu alaikum wani irin magani da a baka yaro maganin basir mai tsiro ko mai leda saboda maganin kasan mai tsiro kuma da labasu magani na 100 ko na 50 na duka idan ka je ka ce ga hinan guda biyu in ma bai ba ta samu wuka ta yanki maganin nan magani sa'a ne malam idan sanyi yana damun ka rahin kuɗi ne idan basir yana damun ka rahin kuɗi ne ko ku karɓi magani wanda abin ka ba yau muka fara ba amma maganin me maganin bakin ciki na nawa don uwar ka wace ma ana bada maganin naira 10 an ce ma da 10 za mu zo mu haɗa kuɗi da Allah gafara kai daga nan ka gani kaga yanzu nawa muka yi ciniki nawa muka samu an tara fa a ladanai dai mun samu naira ya kai 4,000 karfa kai mana sane yanzu to shikenan yanzu abin da nake so da kai du kaga tunda mun dan samu abin da muka samu mun cuci abin da muka cuta kada yaran nan kuma su yanzu dai mu tahi mu lallaba mu haɗa kayan mu ciki kada wani dan munafuka wallahi